ai nake gaya ma mutumin yanzu rayuwa ta nake normally fresh. Gaskiya ne. Wallahi. Ha? Mutumin ne, Ahmad Musa. Hello? Ahmad Musa, ka shigo kenan. Lallai ina nan nima ina huta. Yau zan shiga kogo ne. What? Allah mutumin ne kira ni. What? Sorry Igalo. What? Yalo ya ake ciki? Igalo kana Lagos ne? Sorry ai na ga wasan ku na wancan satin yayi kyau. Gani nan ni ma yanzu nan tasha zan je in hau mota. What? Sorry Igalo, gani nan yanzu zan to. What? Joseph. Ai na to na ji kuna ta waya ne sai waya kuke yi akai. Wallahi Igalo ne ya kira ne ya ce yana nan Lagos sun sauka a tasha. In zan je in same shi in taro shi. Gaskiya ne a tashar jirgi. Yi wallahi kaga wasan sa da shekaran jiya. Wancan satin mana na kalla. Ai yayi kyau. Aji sai waya kuke yi wallahi kuna. Wallahi yanzu nan Igalo naka. Igalo ne ya ce yana Lagos. Zan taro shi. Sarki. Yalo Ronaldo. What? Ya akai. Kana Ingila. Yanzu fa na bakka fa kai ka koma Ingila ka ban Najeriya kenan. Ba komai Ronaldo, ba komai rayuwa ce. Da Allah idan ka haɗu da wannan Mbappe. What? Ka masa na kira wayarsa ba ta shiga. Dama Muhammad Salah ne bani sako na bashi wai wasan da suka zo aka yi ya bar warin takalminsa a nan Faransa ba. What? Ya bar warin takalminsa ɗaya a Faransa. Dan Allah ya ce ya aje masa, ka gane ya aje masa ko ya baka kai ma idan ka je Ingilan idan kun haɗu sai ka bashi. What? Muhammad Salah ba ai nake ga ma sai zazzabi yake ya ji jiki wallahi. What? Shikenan ba komai ba damuwa zan shigo. Wannan ga tuwar mana hankali Cristiano Ronaldo ka ce yanzu kuka rabu da shi a Najeriya har ya je Ingila. Mana Ronaldo mana. What? Mana Ronaldo. Ya wannan amare na wannan hankali. Kai ko. What?